shaitanir rajim. Akramaka Allahu afaka Allahu ka baro ta mutsine wa mutsiyata ƙasa waɗanda suka ƙi addinin Allah. Lokaci yayi da zamu bayyana mu faɗi abin da ake a doron ƙasa. Su kansu masu gidan mai gaman ga komai ba za a sayar da shi ba, an sa talaka a cikin wani hali sai da daddare ka dinka ganin su a boye suna sai da mai. Dole sai an tara kuɗi, mutum ya gama tara kuɗinsa sai Allah ya aiko ya je, in ya so ka ce ba za ka ba. Bashi hanji ne, babu abin da bai mallaka ba a matsayinsa na ɗan kasuwan da ludayinsa ke bisa kan dawo, amma sai dai ya ci karo da wani ibtila'i. Bashi hanji ne. Dan mutum yana wasan masu da kuɗi. Abba ka faɗo. Ba zai taɓa faɗuwa ba. Lamma ne? Ai gaba ɗaya makota an shaide shi ya iya tsallaka katanga. Kanka zan ya ɗauka ko in sai da kai ko in jingirar da kai akan bashin. Bashi hanji. Ba shi ka aminin baba na ne ba sani ba. To ƙarya kake sai ka zaɓi ko zara ko kaza. Na zaɓi kaza. Bashi hanji ne. Ko yana da iko nan gunya zai raci kuɗi, zai ranta akan yanda nake bayarwa da ruwa. Ka san nan ruwa ko? Ba kanin babanka ba. Madalla! Daga kamfanin Halifa Investment Nigeria Limited. Idan kana son naira 1000 to 2000 za ta koma, idan kana son naira 2000 4000 za ta koma. Aban 20,000. In baka biya ba wannan gidan fushi da shi za ya fasa. Ya nawa ga watan nawa aka haife ka wace unguwar zoba ce ta wanke ka a ƙarƙashin ta kwadiya aka bude mahaifaka? Wa iyazu billahi, bashi hanji ne. Wallahi da matana da ƴaƴana da jikoki na garin da mutunci na garin. Idan baka fito da kuɗin nan ba sai kayi wata guda baka ga rana ba. Daga dade kamar kaka ba ja ba. Labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kogo. Shiryawa Abubakar Bashir mai shadda. Ɗaukar nauyi Abubakar Khalifa Kofar Wambai. A kowace rana bana manta muna hira da na sarfa wani tusan gama sai da ɗakin ya sati bon kore ke. Mataimakin mai bada umarni Mujtafa H. Muhammad. Bada umarni Aminu S. Bono. Wannan abu kai aka sarka kafa ta hannu. To yadda nake a daure wallahi sai dai a garin nan kafa daure su. Ni ba ni ne mai nan shagon ba. Ni zabiya ne. Kar ka taɓa zabiya. Tu shekara sai na yi funkuna. Wayyo! Ka kuma ruwa. To yanzu ya sunan ku. Suna na Sanda uban la'in nan. Ni ne Sanda. Ma'ana babanku kenan tun da ku ne sandan. Bashi hanji ne.